Godiya. Okay, beat update record. Kamar wasa so ya zamo gaske, kin rikita ni dan kauna ke ce muradina. Kamar wasa so ya zamo gaske, ka rikita ni dan kauna kai ne muradina. Na ji na gamsu na rasa ki asara ne, zuciya ta buga da takun kisan ki yaɗar su. Yanda ruhi yayi na amsu da ya gamsu, bakon yanayi mai sanyi ya sauka a sashi na. Inda so akwai ƙauna, zuciya na ƙaunar ka, zanci kanka da sanyi, kuma komai zan maka lokaci in yayi. Sai ka kama min tunda ka ga san ka da nauyi, kar ka nisanta kai zaman ka a sashi na. Kamar wasa so ya zamo gaske, kin rikita ni dan kauna ki ce muradina. Komai inai miki ban fado batun da kina yi domin ni na san an soki min nisa, amma kin tirje sai ni kin bani amanar rai, ke ma kin saita ni na gamsu kina sona, kin jura halayena. Ki ce abar kauna